Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na hantsi leka gidan kowa. Shirin hantsi leka gidan kowa shiri ne wanda yake lekawa lungu da sako domin kalato maku abubuwan da suke faruwa a yau da kullum. Sunana Sani Sa'idu Farfaru, dauke da shirin nake cewa a biyo mu domin ganin abin da muke dauke da shi a wannan sati. To madalla, a yau shirin ya leƙa babbar kasuwar garin Katsina wato Central Market domin ɗauko maku yanayin da wa'annan 'yan kasuwa suke ciki wanda iftala'in gobara ya faɗa ma a watannin baya. An kwashi tsawon lokaci da suka kai kimanin kusan watanni 3 zuwa 4 da samun wannan ibtila'i na gobara a wannan babbar kasuwa ta Central Market. Kawo yanzu 'yan kasuwar suna ta korafi da kokawa dangane da halin da suka tsinci kansu a ciki na ibtila'in gobara, wanda shagunan su sama da shago 550 suka kone, kuma sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina domin ta dube su da idara. To sunana Alhaji Yakubu Zamani Suto, ina sai da robobi da kayan kicin baki da. Kana daga cikin wanda wannan ibtila'i ya afka? Ina ciki sosai ma. Kai mun sha waya kware, kuma muna cikin wahala saboda Allah. Dan muna ta korafi gwamnati da ta taimaka ta ba mu iko mu gina wurarenmu da kanmu, abinda muke ta kuka ga gwamnati kenan. Kusan yanzu ma mun ji shi mai girma gwamna da kanshi ya bayyana cewa ya ba kowa dama su gyara. To amma wannan kwamiti da kuma aka haɗa mu da shi ne suka nuna cewa ba su yadda ba da mu gyara. To ba mu san dai mi suke nihi ba har yanzu. Amma gashi kamar wasu sun fara aiki. Wayannan masu ginannu ne, wayanda da ibtila'in gobara ya fada duka tare da mu da su ma dama wurin su ginannu ne. To su an ba su dama su gyara, su gina nasu su ci gaba da gini, dan gashi nan ma suna yi. To shine mu ma muke roƙo daga gwamnan da ya ƙara taimaka mana, ya ba mu dama da kanshi ya ce mu zo mu ci gaba da gyara. Za a ga kowa ya ci gaba da gyara. Amma ga wasu sun yi runhuna kuma dai an sa kwali haka, wasu kuma ma ga runhunan kamar dai ba komai sai dai hilin wani. Yawa wasu kuma waɗanda ka ga runhunan su akwai kwali da sauransu. Tun lokacin da abin ya faru ne, shine aka yi wannan attachment din, shine ake ba da dama a gina su da runhunan ledai haka, rana na kashewa muna gyarawa. To kusan dai haka ake ta fama. Shine ai muke son a taimaka mana da mu gyara da kanmu, mu gina. Wa'annan da kaga babu komi, mafi akasari tun da wuta ta faru komi nasu ya toye. Don haka wasu ma sun yi gudun hijira, ba a san inda suke ba, wasu suna Nijar, wasu suna Lagos. Sai an yi waya da mutum shine za a gane ga inda yake. To shi yasa wannan abun muke ta roƙo dai ga gwamnati ta ba mu dama da kanmu mu gyaggyara wuraren. Gamsu da yanayin yadda shi kwamitin yake aiki? Gaskiya saboda Allah ba mu gamsu ba, saboda abin da yasa ai kaga abin da na gaya ma, shi mai girma gwamna ya ba da dama, mun ji ya faɗa da babban murya kuma kowa ya ji. To amma su sun dawo sun ce su ba haka ba. To kaga ba mu san meye suke nihi ba. To shi ya sanya domin Allah muke kira ga wannan dai dama da gwamna ya bamu, mu zo da kanmu mu gyaggyara kamar yadda 'yan uwanmu ga su an ba su. Kuma kusan in gaya ma akwai wurin da ba su ma yi gobarar ba, amma su an ba su dama su gina wurarensu, su gina da kansu. To amma mu gashi mu da gobarar ta faru kanmu, mu ne ya fi cancanta da a tausaya mana, a dubi kukanmu, a ba mu dama da kanmu mu gyara, bisa sabanin wayancan wanda gobarar ma bata faru ba amma an ce su gyara. Yawwa. To akwai yanayin ruwa da iska, ga kuma wasu kayayyakin buɗe suke a yanayin da muka gansu. Haka ne. Kuna fuskantar wata barazana? Kwarai ma. Akwai mutane da wannan attachment din da aka yi, ruwa da iska bannar da yake ba karama bace. Wani ma in an yi ruwan ke tafiya da kayan shi. Wani kuma daga saman ledar take ce kayan shi ruwa su faɗo su jijjike kayan, ba ɓannar dai da ba a yi. Ana cikin ƙalubalanta ta wahala gaskiyar lamari da asararka ta rashin cinikin ma, saboda ba
kyautataccen wuri wanda za a tsaya a ce gashi wuri ne na kasuwa muhimmi a zo a yi ta. Yawwa. Ƙarshe ko akwai wani kira da za ka yi? Kwarai kan muna dai kamar kiran da nake yi ko da yaushe da dai gwamnan ya taimaka mana ya ba mu dama mu ci gaba da aiki yadda mu ma muka ga duk yan uwanmu suna yi, mu ma mu ci gaba da gyare-gyaren mu cikin lokaci cikin gauga da za ka ga mu ma mun ɗauki himma. Kaga yanzu wannan ba su wuce sati ɗaya ba da farawa, to kaji ma jiya suka fara amma ji ba ka gani. To kaga mu ina ga mu ma nan da an ba mu dama kwana 3, 4 zuwa 5 kowa ya gama. Yawa insha Allah an daɗe ba a koma ba tsanani ka kai sati 2 komi an tare ciki. Kowa bukace ki. Sunan Alhaji Bashar Aliyu na Central Market ba wani alhamdulillah. Wace suna kake a nan? Ina sai da kayayyakin irin zannuwan gado da carpet. Baya ga ita lokacin da wannan gobara ta faru kuma al'umma suka ta kawo gudunmuwa. Gaskiya ne. Gwamnati kuma ta sa kwamiti. Gaskiya ne. Shin wannan gudunmuwa da gwamnati ta al'umma suka bada duk sun ishe ku? Alhamdulillah ƙwarar ku alhamdulillah duk abin da ka. Batun kwamiti wadan wasu na magana an fara gini wasu na magana ba a ba su dama fara gini. Ta saboda Allah sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda gaskiya abubuwan akwai sarƙaƙiya da yawa. Saboda jama'a da yawa banda ma mu nan muke nan kasuwa amma mutane cin garin Katsina. Kowa ya tabbatar da cewa kowa na sanin cewa mai girma gwamna ya ba kowa dama ya gina wurarensa. To amma saboda Allah wannan al'amarin marasa inda matsalar take mana. Wasu lokaci sai a ce kwamiti, wasu lokaci sai kuma a ce wa'ansu shugabannin namu ne na kasuwa suna suke hana ruwa gudu. To saboda Allah sai dai mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda komai ne tsanani dai Allah shi ke maganin sa. Kuma kullum muna ta kokari muna ta dai addu'a ga abubuwan da inda shagon ka yake an baka dama ka yi ginin. A gaskiya ba amana ba. To me fatan ka? Muna fatan Allah samu girma gwamnati ba mu dama mu gina wannan mu. Shine gaskiya bakin abin da zan faɗa kenan. Jihar Katsina mafi yawancin al'umma da ke ciki ma'aikatan gwamnati ne. Gaskiya ne. Kuma ita wannan kasuwa za ga ta yi samun maciniki lokacin da aka yi albashi. Gaskiya ne. To a yanayin albashin da ake ba ma'aikata akwai wani kaso daga cikin albashi da aka hida nan a taimaka ma ku 'yan kasuwa wanda wannan abu ya faru a gare. Gaskiya. A gaskiya bai so ba. Bai so ba. Amma an ce dai ana da gabar za a bada shi amma saboda Allah dai ba wanda dai a ce gashi wanda aka ba. An ce ran talata kuma talata ta zo ta wuce kuma an ƙara cewa talata ko ba amma mu san irin abin da suke nufi ba gaskiya ba. Amma muna sa dai muna kyautu sun insha Allah zuwa talata wannan mai zuwa din kila za a kaddamar da wannan shi abin da su bada na gama da irin gudunmuwa ta su da su ta su ba mu. sai ma muna fuskantar matsala saboda ni kullun nan gudirin inda an yi ruwa hankali na tashe yake saboda he na hito na shanye kayana duk irin wannan da filalu wannan ban aje suna haka amma sakamakon idan an yi ruwan ne yana jikewa muke hidduwa mai dan shanya muna fuskantar wannan matsala sosai dan bayan da zamu yi ne abu idan ya karhin ka dole ka yi hakuri ka dakata ka ba Allah zabi ka saurari Allah amma muna cikin hali sosai. Akwai kungiya ta 'yan kasuwa ita wannan kasuwa tana da kungiya kuma ita wannan kungiya yana daga cikin haƙƙin ta ga cewa waɗannan membobi nata da wannan abu ya faru gare su kyautata musu kuma an tausaya musu. Gaskiya ne. Ko akwai wannan alaƙa haka? To muna dai sauraron haka amma dai yanzu ba su yi mamu ba. Tun da gaskiya ga bukatar mu ba su taimake mu ba a yanzu dai. Ita kungiya ta nuna damuwarta ganin abin da ya faru gare. To a ganin ido suna nuna mana. Amma tun da ai kaga mun nemi haɗin kansu wanda za mu zo a gudu tare a tsira tare amma kullum suna nuna barazana kamar masu za su yi aiki ko kamfani zai aiki mu kuma ba mu bukata haka to ka ko tun da ba mu bukata haka ai kamata ya ce da mu da su an zauna an haɗa kai mu muke bukatar mu gina wurin mu su ba mu haɗin kai akan haka yawwa ka gani to ba su ba mu haɗin kan haka ba kuma har yanzu matsayin da ake kenan muna ta shan wahala muna ta yan bebe wanda ma ana ganin cewar kamar mun ma gwamnati laihi mu kuma ba laihi muka ma gwamnati ba muna neman hanyar da za a taimake mu ne shi ya sanya saboda kamar wanda ke cikin ruwa ne a miko mai takobi in ya kama in dai doshi za a yi kama hazi to matsayin haka muke a bukatar ku gina da kan kudin dan kowa ya yi irin wanda yake so ne ko a'a abin da muke bukata a ba mu samfur mu yi yanda gwamnati ke so
bisa tsari da doka, amma dai mu gina da kanmu, saboda idan ka ɗauka yanzu na wannan ya yi wannan girma, idan gwamnati ta zo ba ruwanta kawai gaba ɗaya za ta yi. Yawwa, to shi yasa ya muke son kowa ana iya baka karami. Yawwa, ka gani, to shi yasa muke so kowane a bashi dama, kowa san girman nashi, kowa ya yi bisa tsari ga yadda gwamnati ke bukata, amma mu gina da kanmu, kuma duk makwabtan juna ne, tare muke zami ma junan mu adalci gaba daya. To kiran da zani da gwamnati da 'yan kasuwa da waɗanda Allah ya ɗora ma wannan nauyi su yi mana adalci, su ba mu dama mu gina wurarenmu da kanmu. To yanayin da wa'annan 'yan kasuwa suka tsinci kansu a wannan lokaci da ake ta kwaɗaɗa ruwan sama. Baya ga wannan sai muka yi ƙoƙarin jin ta bakin ainihin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan Alhaji Abbas Labaran Albaba domin jin kowane ƙoƙari suke yi dangane da halin da wa'annan 'yan kasuwa suke ciki. Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Tsira da aminci Allah su tabbata ga shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka sunana Alhaji Abbas Labaran Albaba, shugaban 'yan kasuwa na babbar kasuwa ta jihar Katsina wadda aka fi sani da suna Katsina Central Market wadda take da suna yanzu Fatima Baika Market. Allah ya jarabce mu da iftala'in gobara ranar 22 ga wata na watan uku wannan shekara da muke ciki, yau kusan wata 5 kenan da faruwar wannan iftila'i. To al'umma na sassan Najeriya, ƙasar nan da makotanmu Nijar da amannan arziki da ƙungiyoyi da malaman addini da ƙungiyoyin addini daban-daban an yi mamu jaje a cikin wannan babbar kasuwa. Mun yi sati 2 muna karɓar jaje na al'umma, kuma al'umma wannan garin Katsina tsakaninmu da su sai dai mu godiya da fatan alkhairi, domin sun gwada 'yan kasuwa nasu ne, kuma kasuwan nan tasu ce, da wanda ke sana'a cikinta da wanda bai sana'a cikinta. To daga wancan lokaci da nake magana da kai zuwa yau, tun daga sannan satin farko ma aka fara tsare-tsaren ya za a taimaki 'yan kasuwa kuma a dawo da kasuwa daidai martabata yadda take ciki. To alal hakika an yi kwamiti na farko, aka yi na biyu, yanzu kusan an yi kwamitin karshe wanda yake da mambobi kusan 22 ko da 3 in ban manta ba, wanda ni ina ciki, shugaban 'yan kasuwa na jiha yana ciki, da sauran kungiyoyin addini guda 2, izala, ɗarika, security, police, injiniyoyin kubda, injiniyoyin ministry of works, kai da sauran duk mai ruwa da tsaki, kungiyoyin sa ido domin kauce ma a yi abin da ba daidai ba. To kuma wannan kwamiti ya ba da report din shi na farko, aka sake kwamiti na biyu, wanda shi ma na biyu aka ba shi aiki guda 2, shine kwamitin karshe wanda zai tabbatar da an gina shagunan da suka kone. Sannan kuma aka ba shi aiki na biyu, cewa gwamnati mai girma da Latin Kazana Aminu Bello Masari ya yi alkawali za a ba da kashi 40 cikin 100 na abin da mutum ya rasa, wanda kusan wannan kwamiti aka yi sub kwamiti wanda shi ma ina cikin shi, har mun gama tsare-tsare. Da ina amfani ma da wannan dama in gaya ma al'ummar Najeriya da al'ummar Katsina da 'yan kasuwar Central Market cewa da izinin Allah ranar Talata za a haraba da wannan kashi 40 cikin 100 na wannan kuɗi da mai girma gwamna ya alƙawali. Sannan kuma wannan kuɗi mutum 685 ne suka yi gobara tsakanin mai shago da mai dukiya. To wannan tallafi na mai dukiya ne wanda shi ya sanya jarin shi Allah ya kawo wannan ibtila'i. Shi ko mai shago muna sa ran taimakon shi ma yana nan zai zo daga baya, wanda dama mun ba da taimako wanda gwamnatin tarayya ta kawo ƙarƙashin hukumar sema, tare da mu aka ba da wannan kayan, aka ba da mai shago da mai dukiya, aka hada baki da aka ba mutum 960. Saboda haka yanzu wannan shine muke cikin shi, kuma shine tallafin da za a fara yi. Bangaren gini kuma an riga an gama ba mai girma gwamnar Fort cewa ga yadda ya kamata a ginin nan, ga kuma irin shagunan da za a hidda, domin shi damuwar gwamna kada wani ya rasa rumfatai, mu ma shi ne damuwar mu. To kuma an tabbatar da cewa za a gina adadin shagunan da kowa zai samu rumfatai, kuma insha Allah in an yi ginin nan muna mai tabbatar maku za a yi gini wanda ya fi na da, ma'ana dama runhunan kwano ne, to kuma yanzu a maida su ginannin runhuna wanda ake ce ma runhuna wanda dindindin. Wannan kusan shine a takaice abin da ake ciki. To amma kamar yanda abin yake dan ɗaukar lokaci, kuma yanayin damina da yawa kayan sa abu yake, wasu ma suna yin asara, sun kuka akan irin wannan. Ko akwai wani tunani da kuke ganin cewa ga ruwan sama ya sauka ga kuma dukiya al'umma a ƙasa? Wallahi kamar da kake tambaya ta, bayan kuka na farko da ni kaina ne,
a ranar da Allah ya jarabce mu da iftila'in nan. To tsakanin da Allah na sake wani kuka a shekaran jiya. Dalili ina gida ina kwance sai chief security na kasuwar mu sai kiran tawa caca man ga ana ruwa ga iska Allah ya kawo, sau da haka mutanen da suke ruhuna ana kwasan robobinsu da kayan sana'arsu, amma na tattaro kayan na sa mai gadi na ya tsara wannan wurin. Abu biyu ne ya sa ni kwalla. Na farko shi dan kasuwa mai wannan duke, na biyu shi mai gadin da zai tsara wannan duke a cikin ruwa. Mu ko muna cin gidajen muna bacci, to wannan abin sai ya faɗo man gare, sai kawai sai ban san da na yi kwalla ba. To abin sai taba man zuciya, dama kusan tunda abin ya faru tsakanin da Allah ba da kwanci hankali in ba gai ne ga an zo an fara gini ba. To amma duk wani tsarin da zaka in ba Allah ya kawo karshen shi ba, to baka da wani abin da zaka yi. Amma dai kada mu kwanta, kuma kamar yadda kowa sani ba mu kwanta ba. Saboda haka a daidai wannan lokaci ina fitowa na gaya masu kwamiti din nan cewa ga halin da al'umma suke ci, dan Allah dan annabi ya kamata a duba a kawo karshen wannan abu domin a zo a fara ginin hankalin kowa. bayyana cewa a yadda san zuciya na'am gaskiya ne, gaskiya ne. Kwamiti ya yi duba da haka cewa chairman din na kwamiti ya yi rantsuwa da matun farko tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da mu, tsakanin shi da mai girma gwamna da ya bashi wannan amana. Duk abin da za a yi ba za a yi abin da zai cutar da mu ba. To mu ko a matsayin mu na kasuwa ko musulmai mun yadda da kaddara ta alheri ko akasin haka, saboda haka kwamiti ya yi duba da irin wannan amana da aka bashi, bisa ita ma yake mawari ke ne yake so inganta su wayannan shaguna. Mu bukatar mu dai a zo cikin lokacin nan a zo a gyara wannan rumfuna. To, muna fata koken wa'annan bayan Allah zai isa a inda ya kamata, sannan kuma da fatan za a dube su da idan rahama. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na hantsi leka gidan kowa, wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Bakan Damiya. A madadin wa'anda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin Sani Sa'idu Farfaro nake cewa a tare mu sati mai zuwa in Allah ya kai mu.